Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a yau mun shigo cikin wannan bidiyon namu na crypto money, kamar yadda za a cire crypto money. Kamar yadda na gaya muku za mu cire crypto money. Kun gani kuɗin namu sun daɗa ƙaruwa, to yau za mu nuna muku yadda za ku cire crypto money. Shine amfanin bidiyon namu, amma za mu ɗan muku explain kaɗan, za mu ɗan muku example kaɗan. Crypto money shi da kuke gani, shi wannan application dai kun san shi dai, na san dai wasu da dama dai sun san wannan application dai wanda mun kai magana akan shi, cryto. Inda na farkon shigowa ne sai ka dubi ka yi subscribe, sai ka danna ƙararrawa, sai ka dubi yadda muke inscribe in wannan application wanda ake ce ma cryto, ka samu crypto money kyauta. Yau za mu nuna muku yadda za ka sa shi a cikin wallet ɗinka, ka samu kuɗinka cikin Airtel money ka ko Move money ka a duk ƙasar da kake, insha Allah. Yanzu dai ga kuɗin da mun ka ci, insha Allah su ne wa'annan da kuke gani, kuɗin da mun ka ci, insha Allah. Yau dai muna so mu nuna muku yadda mun kai, yadda za mu cire wa'annan kuɗi. To yanzu dai mun shiga kwamfutan namu, yanzu za mu rubuta crypto money, cryto ɗin namu, gashi nan cryto ɗin namu. Kun ga dai cirewa da mun ka ce muku yadda ake cirewa, wa'anda sun ka cire. Yanzu dai za mu nuna muku insha Allah. To kun gani dai yanzu shi ka rubuta wa'annan shi inda za ka abu. To kun ga shi wa'annan injin da kuke gani ana saisuwa, su injinuka ne wanda yanzu turawa sun yi su ma akan ma wannan abu, yadda za ka same su da yawa. Kun gani yadda yake haurawa, kuna gani, ku duba ku gani yadda yake haurawa. To yanzu da kuke gani ya haura, yanzu ya haura, ina so in cire kuɗina ne saboda na san ya haura yanzu. Kun gani yanzu shine nake so in cire kuɗina, amma ina so in nuna muku wasu injinoni wanda yanzu ake sayarwa domin wannan shi ka samu wa'annan kuɗi. Yanzu turawa sun yi kuɗi akan wannan abu da kuke gani, mu ma dai a Afirka mutane da dama sun yi kuɗi akan shi, insha Allah. To mu ma mu ci alhamdulillah. To yanzu kun ga shi wannan injin da kuke gani, kun gan su na injin, saboda shi la'ura da kwamfuta ko kuma waya tana ɗaukar zayi, to suna an kai la'ura domin wannan. In ka buɗe application ɗin naka, yanzu la'uran kun ga da ake sayar da shi dai domin shi wannan application, domin shi wannan kuɗi da kuke gani, kuɗi ne wanda in kana da su, misali kana da nan ya zama ya cike, ya zama wanda kaga lafiya lau kenan. Kun gani su nan, su ne wa'annan da kuke gani, kun gani yanzu dai su ne wannan injinuka da kuke gani ina nuna muku. Kamar haka wa'annan injinuka su ne nake nuna muku, insha Allah, wanda ake sayarwa injinuka. In kana siya, in dai ka siya wa'annan injinuka, yanzu dai mu dai muna nan muna ƙarfin hali za mu siya wannan injinuka domin samun wani. To yanzu dai kun ga dai shi dai yadda abin yake. Yanzu amfanin bidiyon mu dai za mu nuna muku yadda ake cirewa. Kun ga liyan da muke ce muku, shi kai kofin liyan, kun gani. Yanzu wannan kwanta ɗin namu, kun gan shi nan, wannan shine kwanta ɗin namu na wannan cryto. Yanzu dai za mu nuna muku yadda za ku yi, insha Allah. Shine amfanin bidiyon namu, yadda za ku cire shi wannan crypto money. Kun gan shi da kuke gani, inda kuke gani ina nuna muku nan, inda kuke gani shi wannan abu da mun kai muku bayani akan, in ka ja shi zai rinka gudu. Kun ga yadda ke gudu ko, kun gani ko, kun ga shi wannan abu da mun kai muku bayani akan yadda yake. To shine yanzu bayani ne, kuna gani yadda yake gudu, kuna gani. Yau misali inda a ce mun ja shi baya ba za a ba. To yanzu dai za mu je, za ku gani yadda za mu cire kuɗinmu tare da cikin wannan abun. Yanzu dai za mu nuna muku, insha Allah. Kun ga wayannan mutanen da sun ka samu kala suna 20 yau, ku duba yadda mun kai, kun gani ko, kun gani inda mun ka kai. To kun ga abin da mun ka samu, kun gan shi. To yanzu za mu nuna muku dai, kun gani tabulo, kun ga abin da mun ka samu. To yanzu mu yau za mu cire, so muke mu cire kuɗinmu, amin dai mu cire kuɗinmu, mu nuna muku yadda ake cirewa, insha Allah. Yanzu za mu shiga shi wannan application da kuke gani. Kun ga application gashi nan da kuke gani, wannan application kun gani muna da 0 karankat. To kun gan shi wannan application. To yanzu za mu nuna muku, ku bi mu sannu. Kun ga shi Airtel money na, yanzu deja zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ne, ina nuna muku ne, ku bi mu. Shi Airtel money na ne wannan, shi MTN money na ne, da MTN money zan cirewa.
insha Allah. Kun ga wanda sun ga cire kuɗin su. To yanzu mun shiga retire, kun gani inda mun ka shiga warko an ka ce retire, za mu sa adireshin ɗinmu insha Allah. Da mun sa adireshin ɗinmu kun gani yanzu za ku gani mun yi copy adireshin ɗinmu mun sa, yanzu za mu saka shi nan. To kun gani gahi nan da kuke gani. Yanzu an ka ce in mu rubu ne, kamar za a tambaye ka in kai rubu ne za ka danna nan. To yanzu za mu nuna muku dai, kun gan shi za mu sa ko nawa za mu cire bakin iyakacin abin nan namu insha Allah. Kalla dai bidiyo. Domin ku tabbatar da cewa da gaske ne muke yi. Muna abin nan ne, kun gani za mu nuna muku mu da wannan application za mu cire kuɗin mu. Application yana loading da yawa, yanzu za mu tsaya mu jira application har gama loading. Za mu cire kuɗin mu, za ku gani. Ku yi hankuri. Dan ni ma ba na son video masu tsawo hakan ga, na yi su ne dai kawai domin nuna muku ɗaya bayan ɗaya. Kun gani ya buɗe. Yanzu za mu gashi an ka ce vend Bitcoin Cameroon, kun gani Cameroon insha Allah. Yanzu za mu sai suwa, za mu shiga insha Allah, za mu sai suwa. Ku biyo mu dai ku kalla dusu ma 12 ko kun gani. Yanzu za mu sai suwa karton mu, mun gani shi ne. Yawwa kun gani mun so muke mu sai suwa. Lambar waya ne wannan, za mu sa. Kun gani ya nuna mana da cewa ba zai yi ba. Yanzu bari mu samu wani lambar waya, yanzu zai yi. Za mu sa kuɗi $12 kenan, za mu sa muje. Kun gani yana tafiya nan, gashi nan continue. To kun gani yana daɗewa, wannan gurin yana daɗewa. Yanzu suna ta tafiya, zai buɗe mana gurin nan code. Kun gani code inda ya buɗe mana gurin nan ko, kun gani ya buɗe mana shi wannan abu da kuke gani. Yanzu sayarwa za mu yi kuma za a ba mu kuɗi cikin wallet ɗinmu. Yanzu za mu nuna muku shi yadda za ku yi. Yawwa yanzu kun gani yanzu shi ne za mu sa. In mun sa hakan ga yanzu zai komo nan shi cryto ko tab ɗinmu da shi abin nan da mun ka sa. Za mu nuna muku kuɗi yanzu za su shigo. A nan ne muke so kuɗi su shigo cikin wallet ɗinmu da za mu cira su komo cikin MTN money namu insha Allah. Za ku gani. Kun gani suna ta tahiya. Shi wannan abu da kuke gani yana tahiya, kuɗi na ke shiga, ana canza musu. Dan saboda yana ɗan ɗaukan lokaci gaskiya kafin ya shiga. Yana ɗan ɗaukan lokaci, kai ta hankuri, zai ɗau lokaci. Domin in wannan ba ka gaza gane ka danna mun ƙasan komin, zan nuna maka ɗaya bayan ɗaya yadda za ka yi ka cire shi wannan kuɗi in ka ci su cikin cryto ko tab ɗinka insha Allah. To yanzu dai za mu dai yi insha Allah. In dai ka samu kuɗi sai ka tambaye ni yadda za ka yi ka cire wa'annan kuɗi. Yanzu dai muna nan muna bi insha Allah, kamar yadda mun ka nuna muku nan gurin insha Allah. Suna nan suna tafiya, kun gani haura kawai suke yi. Gudun da kuke gani, kun gani suna haura. Duk abin da mun ka yi bandin kwana 3 muna cirewa, kwana 3 wasu kai har wata suke, sati. Za ku ga ma wasu sun maƙala wayansu. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa don samun sababbin bidiyo. To za mu bar ku a haka, shi mun samu.